fina maradina lisafina kiyadda lamrana babu dalili kaunar ki na sa ta cikin raina da zaki saurara na zo gaban ki mu tattauna sanadiyya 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 Hajiya lafiya dai? Bilal. Na majiya. Kana so na? Na? Kana so na? Kada ka taba damun kanka. Ba zan taba jin haushi idan ka ce ba ka so na. Bukata ta daya ce ka amsa min da eh ko a'a. Ina son ki hajiya. Za ka iya aure na? Eh. Ko a'a zan yi auren ki ina so ka sanar da magabatanka su je su samu nawa domin ina son ayi bikin mu nan da sati biyu mai zuwa sati biyu ajiya ai sati biyu yayi kusa ana bukatar shirin ka Bilal amincewar ka nake bukata abin da kake furgaba akai kuma kudi ya ji da shi wallahi hajiya kafafuwa na sun kasa rike ni saboda nauyin wannan magana da kika zo mun da ita aiki dai zan baka ka fara yi mana tunanin wai me kasashe zamu fita domin cin amarcin mu hutun wata dai zamu dauka wannan ba daidai bane ba zai yi a kawo mana baraka a cikin ahalin mu ba yaushe za a ce wai Ruqayya ita za ta zabo wanda za ta aura Ruqayya bari in ga miki gaskiya wanda duk zaki aura dole ne ya kasance cikin ahalin mu dole ne wai yaya sidi ke Hajiya Ruqayya menene illa al'amin menene illa yaran nan a ce ki kama wani bariya wani ba a san asalin sa ba san da inda yazo ba ya ce duk cikin zuran ta mu samari da ke cikin su a ce baki kasa wani zaki zaba sai wani can wani ba san asalin sa ba karki bani kunya da Allah haba Ruqayya Alhaji Ruqayya fa ba yarinya bace kuma ko da a ce Ruqayya yarinya ne ni ba zai yarda mata auren dole ba ko mahaifinta yana yin raye na tabbatar ba zai goyi bayan ku a wannan abu da kuke shirin yi ah wato yanzu kin goyi bayan Ruqayya kenan Hajiya bari in ga miki gaskiya dole ne Ruqayya mu ga ya mata gaskiya abin da ya kamata ta yi na san da haka amma ban da magana aure dan mahaifinta bai ban mun wasiya in ta tashi aure ba a ce sai dan gida za ta aura yanzu a gani ki kenan baba dan Allah ku kyale ta samu zabin da take so Allah ya sa haka shine mafi alkhairi dan ma ba alkhairi bane me na ka a ciki ya wallahi to shikenan ki ce zaki raba zumunci dan kanki haka wallahi dan kanki wallahi ka fita da ci gaban mana gida duk wannan kumfan bakin da suke yi haushi suke ji dan baki aure ɗaya daga cikin yaran su ba kuma ba fa dan Allah suke ba dan dukiyar ki suke yi to me naki na kuka wallahi ba zai aure ya alamin ba Na ce ki daina kuka. Ki bana san ga kina ku. Ashe da rabin zami kudin nan. Shi yasa aka ce dare ɗaya Allah ka riba ture gashi a lokaci ɗaya ka zama babban miliyoniya. A'a. Ban zama miliyoniya ba. Na dai dauko hanyar zama miliyoniya. To me ya rage tunda har ta amince za ta aure ka? Ai ka zama miliyoniya. A'a. Ni ban damu da abin da za ta bani ba. Kawai dai burina musamman kun asiri.
To kai hakuri na manta da tsarin ka ne. Haka ne. Nayi magana daga magabata na cewa yau zan tura za a yi magana aure. Dan Allah. To sai ya mi aka tare da mu a matsayin ka yar uwarka. Kiya yar uwa ce. Duk dadin da aka samu ba za a ji kaba da ke za a ci gaba da tafiya. Wow. Wallahi an ji dadi sosai. Na san kadan daga cikin ku suna da labarin auren da Bilal ko? Amma dai zai fi idan kuka ji daga gare mu. To amma na be ku sannan auren ba zai dauki lokaci ba. Insha Allah kwanan nan za a yi. Haka ne bayan nan duk wanda yake aiki a wannan kamfanin yana da matsayi na musamman a wurin wannan jami'a saboda haka. Bakin da za su zo mana daga kasashen waje ko makotan jihohin mu ku ne za ku kula da su kula ta musamman saboda muna so mu yi biki ne babba. Kuma sanarwa mai muhimmanci. Mun shirya za mu je yawon cin abinci a kasashen waje saboda haka aikin da muke yi a nan ya rataya a wurin ku yanzu. Ku ne za ku kula da dukkanin abin da muke yi kafin mu dawo. Ina fatan kowa ya ji ni. Malam. Ku ga me kake? Ku kamar na ku kan dadi. Wannan kafan da ke aiki shekara da shekaru. Yau abun murna. Ana da ina addu'a da tawarin Allah kafara da auren Hajiya. Wai sai yau gashi an dawo da auren Hajiya. Kuru kuru kar ka dama zuwa. Dole ne in kuka. Allah ya nuna mana lokaci. Allah ya taimaka. Mun gode sosai. Insha Allah wannan masana'antar tamu za ta ware kuɗaɗe na musamman domin ba wa kowanne daga cikin ku saboda a dinka sutura mai kyau a zo bikin mu. Ni da rabarai. Idan har ba wani abu da za a tattauna mai muhimmanci muna iya tafiya. Kowanne ku zai iya tafiya. Dama na tara ku a nan domin su da ku da baki na a matsayin ku na abokan aiki haƙƙi ne a wurin da su. Kai kuma yayi al'amari ba za ka taɓa canzawa ba sarkin zafin nama ko? Mun ba mu da abin da za mu ci sai mu ci Allah sai. Amma ba sai da ke burina muradina lissafina ke yadda da lamrana babu dalili kaunar ki na sa ta cikin raina da zaki saurara na zo gaban ki mu tattauna me zai hana ku tura da kudin sa alkaji sanar cikin yalla bai gaskiya wannan cin mutuncin da ake maka yayi yawa kuma an shirya wannan zamanin domin a ci maka mutunci saboda haka gaskiya kar ka kyale wannan labarin abin da nake ga masu kenan zai kuma cin mutunci ba da kasuwan yaro ba ilimi ba kuma ba exposure aiki komai na duniya yana da sanadi ciwo na zuciya ki minni magani komai na dan adam yana da sanadi ki shige zuciya ta ki minni magani kaga duk matakan da na dauka na farko ba su tasiri ba yanzu haka an musu baiko ya zama dole in dauki mataki na gaba
ce burina muradina lissafina ki yadda da lamrana babu dalili kaunar ki na sa ta cikin raina da zaki saurara na zo gaban ki mu tattauna sanadiyya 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 rayuwa ce me aka kawai za ku fado wa mutane gida babu sallama ke da wannan dan giska jare ne baya nan baya nan eh baya nan eh kawai abu to mara da wannan ma'aikata ka shi shi da zai ba zai mutu dan Allah ne ya muku dan baya nan nace miki kace shi na zo nayi baya nan san me nake so da kai ka kira ta yanzu nan ka ga mata ba kai ba ta har abada an sauye mana komai na dan adam yana da sanadi sanadiya sanadi sanadiya ke ce burina
muradina lissafina ki yadda da lamrana babu dalili kaunar ki na sa ta ciki.